الله لمن بقى علينا حسبنا الله لمن أسعدنا حسبنا الله لمن كان لا بسوء أتكا كان تزورا مدينة مدينة كوي مدينة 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 مدينة
cikin sani kawan zar kama jar ka tayar kaciyar da shamayar ka na mafasar kama ayar kada ka saukar kawan jar ka jar ikon ka ne babu mai cewa a juriyar akan ka tsayar kudirar ka cikin mama cikin da ba da ta zo ba don bayyanar sakin mutum jinayi ka jar ta sadewa a cikin samari ana da kallon balon cikin zuba ta sanyi ko ta gani ya gani na mai babban da ta kuma ta fasa ta ba Allah kuma gina kan sa a shi da masallaci da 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 kuma ta magana da har da sauki to adadin yawan shigar mu zati mun ga Madina da nake baiti da wannan salati a babban da wani na mai kira ba daga ruwa ake ba abu ko da ba askan da digitun wata mai wanda kiba da aka cikin jide annabi ba da wai ba ya fadi ba mazallama da ba ba da be asike da wani ba ga jiran wani ba aminci zamar da shi aka fara farko da kokarin shiga gara ta farko wanda da shi gudura ta ga wanda shi ne liddi ga mai wanda rama dan shi ake wanda tufan adan sa ake ga wanda ba ce to sai da yayi da bai dike sarki na ba bai tare nauyi ko da nauyi abinci da sarki da juya kauno ba sai da mataimaki ba shi ne shugaba da gaba mai gida shugaba ta gaba Allah mukallibal qulubi ka kuna da ni kada ta tsayar ta zo ai ta babu ni duwa mai sani Allah tsare ni dukare da ta kalmar annabi iko kasa kasa da shadarwa kuma na lamun kai ke faruwa arabu kara sana ta zuciya kuma na da maganar annabi da dukkan sama da kai sanati sanati da shi da dara mai canjo twati cika annabi da kodo ummati kuma abu da ayyare sani tabi wani arzikin sai da hannun fatima sitira sitirar fatima umma ta amma ta zirin sama kaji masu rushe da kuma kaji masu rushe makarar nama sai da su ake samun hankali Allah Muhammad Rasul
sallama ga jaddu zudu yana goshinka sallama ga nabiyin al'amrar mamarka sallama ga dukkan kudura magana shirin su cikinka sallama ga dukkan shirin barkalawar maka jagora kudu domin saka a jari da ke mamakin kyan da kone ta jika ba mamaki wayar ta haka kai da dalilin babar gwargwara na halittar a duniya na aka shirye da duniya gabata kan jikin ya kalo da ruwa ya ruwa gargarga an jana wani ya nasa masu mai da saboda da tamanin su zaune su ake ta kama da makadama da akwai asibaka da ya samu ɗanka cikin tsallakin Allah wanda ya yi ka da aje ka gama yana cikin kankawa kana ta kai ta buwa da ainihin asalinka samu da ito da abin da ya zama ainihin ka ka samu yakinin cewa da wani kayi banayi haka da ke sai ka da ka za ka cikin zaya wani bayanka ka zamo ya zamo kai da shi ba shi da ka ka da ta daya ka koma a daya to ba a lokacin bai da wata da suke rufe kuku da mota ba wata kalmar na mai shi da irin da amurka sai da kasiyanka asalin kasiyanka ba a san fage ba kai sai ba wata mare abin da yanka wanda kai ka su da cikin fari a masu su da kuna kana da ciki kana da yin shakalere babu launo ko makalla ko bari a ce da zakana baba al'arshi ko da suke bari a ce an zauna ma shi zuba ki zuba da dukkan da mu tawara kullu arshi da suke jama mulki gure da mutane da shekaru mamaki sai da ibada barka ga dai da kana ajidabi da zo abu sayyu da cikin ziro na muran sulaiyu ta zan galili mudir ga ya sanka dan maliki da nadiri sun waye ka arziki na kuɗe mata alfaharin gida na gidanka da zari ya yi wurin nasu ma'adi sun zidi muka mutane ya yi ya tudi adin dalin gari ga arinka ce ba ya ce wata umma a sa'abu wasa matan kirki mana mai yamma babu jinkiri haka an wurin da cikin sabai ka sai ka haske ta dalili kana magana annabuta sarari da awal wani cikin jago mana barka sani da ruwa sani da ruwa ashiri kana da yi kula shiru barka da sauka mafi da rikin na sama mafi albarin ma da gaugabar miki ya sanda umma da garjace da garci mai umma mai cuta shirin harin wasalama ya gaji mai kege baiti na kema ainihin kanin mutima da salama har gana ka cikin zubar gina maka rama alamu kuma na su fi zumuna mayanka halittar zalla sunan mu madawa ba wani tamkar ka kuma baki wani sunanka kada wani lokacin da adalgar kura wani ta masanka masa kanko mace ciki ma mazanka ba a jini ko tsoro ka adana mata mata izaranka ba a duwa su ko zurai da wasu jiranka ba ruwa ko iska akwai kamarinka akwai kamarinka zama wani kan sai aiki dubu taimaka zama da kan san masu da aiki sai kiran su nawanka dole ne a faɗe ka kuma dole sai an soka babu mai iya zane zubin kadarin ka kowa kuma iya yin musu da isar ka goshe nan ne da bidon kai ba ta waya a cikin ka a wani mu shaida ta dukara a cikin ne rabu ne yana ka ajalin ba ka ba wani wani kowa wani wani mai bara a gidan ka Madina, Madina, Madina.
cuta ta godiya da wasa wani da mai sabon jarabawa ya rantse ya ƙara rantsewa kai ne da aiko ka ne da kai domin samun kai wanda karyata za su a ran da ba mai yadda cikin aiki kwaji marika ya ce suka karyata ya ce suka aibata suka aibata kai kuwa ne farko kana da salamu alaikum fatima madaniya ma'asuma ke ce wasu kika so kowa bayana shadaya mujtaba har ta ta mujtaba da tasiri kalkin madani ta kuma ga sama alheri gina kuma isa da gina kuma kowa da yaya kuma ne sai da nana ya nana makaki da tada mun sai nana makaki da zuba mun sai nana bayani salatin ka cikin kuma yarka amma da salatin cikin kuma yarka kai da cikin yarka da kisar dana oh cikin sace da tsaye zance cikin sace oh oh cikin sace a cikin nagarin ganda mun ce kai mutari ce mutari ce mutari ce mutari ce aliyya ce a saman jama'a kuwa ya ce ba a gane ba a san girman mutane ba ba a gane ba a san girman mutane ba za a bai ta sarrafa sai gidan ba oh oh ya kashi ba ya arfa ya da ki ta mutane ki ta da kankara ganda Sada, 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 sada,
matsayi ba wata sai naka ɗaukaka mulki samaniya mun shawagi kane a zazzafi wani ma'ana kausi ne ka ta ashe duk na sama yana a kasar ka hutawar ka lafiya abin faɗe tukuru kan daɗewa kan nake da mukaman kana ko taranki mace wakon kasa saboda mukamai kayan dara girma na lewa da girman ka ya Ali ya Ali ya Ali Abida Ali ya Ali ya Ali ya Ali Abida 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 mai kauli ba a kitar taya tabbatar matsayi wanzuwar ilimi shamsan da ta sarrafin kudura a cikin kano kamar gaba ya gaba duk mara juguwa zai juma abuninka duka abin da ake a gaban ka ne kowa ya motsa izinin ka ne idan zamani ya tsira kai izini ne jinkiri da gabata zama tsayawa bacci tashi karantawa da rubutawa kayan hutu ya da mai tabo wasu mai taimaka numfashi haya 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 kai kama yi kwatan watan irin misalin ba duk isa haya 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 kai miskul kitabu ne kai wani ne sirrin ta da matace na hannunka hikima da hukunci na gane galata karanta dukan kadu wallahi ko a ina ko a dudu kai ne shugaban na samfaninka ya harisi don sun su ballaje a ya zifan min na cika daji kada kamar na kumbari ko in shakka min libe da hasken farma kardai ima ajiya Allah kai salati dan kulla ta kausa kul bashar kai tayyo masa wal babuka har kullum alaka da masoyinka ya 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 baba magana ta duwa kangane hakuri wallahi kai sa baba Allah ya kaisa a girma kowa ya sarki tsaye maka
Baba,
an aiko kashe da kai ka isar da kai ka ce ka ta ba wanda yawa kan amanta babu gurbin sakata in karan gobe warware ta ba dan mai cikin ka'idar ka ko ka ji dare shi da wani ka ji dan ka isar kashe da kanka amarawa Sarjana gurin al'ummarka mu za mu ce sun isar a wajen Allah ya karama ya ɗauka jayayyar su muke kashe ta mu ne adanan warware ta kai ko ka kai ne kai ka tsaya wa kanka amara wani in kana da ta zo da ba uku da ta murkushe kawunan kowa ta fara fara ta zan kuma sai ta kara kaya tare da ta nuna kawai da sanu ta ce shi za ka dogora don kowa ko kowa bidiya ba amara ba balawar bika la yuminuna ta fada ta wajabta ta koraji ikon kawo ganga kai sai ya hukunta hannun sai cikin masu wuta sai iya abin da ya karanta shi usuma hasana ta ke kan zama da shi ba mai maiwa annabi ya aula ya ga iko da kanka cikin komai kada da mace ko sallah kake ina ce ma zo ke kakaya annaba ma da ce kashe kanka to kan kashe shine zaman lafiya da ka amara kwarai shi ne surar na jabon da ke ne yawar tabarsa ta kore dukkan karkata a hakinsa ta kayan watarsa mai magana da jin zuciyarsa Allah ne ke sa abinsa jin zuciyar ta sassawa da Allah ne ta shi a baraka amaraba shi ya salatu kaddimu tabga kuke ku gara sifi shugaba kullum da shi yara dimin da'iman babu haƙi yana nan a gaban yadda yake shi ba sauka yake ba ya girma ya girma ya girma ya fi girma ba ya buya ya buya ya buya ya kusa kaya shi ne abin bayyanawa kuma shi ake bayyanawa alkawarin mai bayyanawa na kuma yi sama da shi ba su fi Ibrahim wa Musa kai karatu ke biya kuma da ribar yesu a wani kan bai zo da su jadawa ko ya zo ba za ya karasa ba ba a zo din ba ma bari aja an zo kai ba ba za a zo ba amara ba bibi kai aka mallaka wa ganima ka bu kai ba wata alama ai kai kadai kai dai aka ba wa wani ka kai san aka ba amara ba bibi naji yabo yake wa ranka ara ka ya girma maka ka nuna ma ya karkace zuciyarka kuma ya dore sharafaka kuma gargaza ka cikin kallonka yana kuma kaddara ka amara ba duban ka tafi yanzu ka faɗi coco kai yake wasu gudu inda zakani na motsawa da na ƙara faɗi ko ba jiki ba wuri ba wanda an karamuka haka ta faɗa kodewar da ba a saba uka nana kome ka ce zai kikina ɗaya kina ayan faɗa ba mun samu wannan da bai kuma kariyar cikewa a saduki wajen taimakawa mai sa'ar na mai ba karasa tun nauyin
sawa ga zawa tauraron kuce sai siraya ta da izo kayarin bariya mai magana da Allah sanne so ba sai an duwa ba a tsangar da mana da haske kai wani san fake yi wa take mai ina ka babu ruwan ka da sai an kunna haske mun ta wake duwa kwalawa na tabbaci duka aikatawa kai ke aiwatarwa san takadimu yake shiru ba alawa don kai ya ce gure ne ya sako kankan da ciki ko ta ko walar gida yau sarka kawai girman ka a kira shi nan ka ake wutar da kyawu gare ka Allah alamun tarbiyar ka ta dani ka so bari suna ginuwa cikin zubin lafiyar ka a arsa kallawa ya habibi akrama kallawa ya habibi an ce wasilatul da adamina ilallah adiyu muta'adi ya so shi ya sarsa tuki ya muguna da kokara habibi Aman abisara na umaja ayapakara koka hadi tu adana masifiki waki inda ilawo kumena shashukino sabatal amun Allah kullu ma qawa atatu wayo dana ke tambaya ba ko kore ya kada ke abinda ka so sabe dan daramu ya so ba zan wata ka ida ba amma na akula na hadi ka so wanda ko mai shi Rani dan kadara yang abarni dan kena koko masa ini bukan nabiya zuciya ta sai ta bugun jabiyar ta kartai motsi cikin wannan karama ne ya baka tarciki kokon Allah ya kuma bana haske wajen ayyakin agode a wajen sace da ke da ban in ziyarci Madina na je buyin narke kada awar gaza tafiya ta zade da cikin lafiya ta Allah ne jikin mu da sai da kada a kore a don a ta sabbin wasan ya ilahi Allah ka yi wara iya da di yadda kai wato nubuwa ana yin kawo ta yi ba ya duka kasar juju isa ne da kasiriya ba ya duka kasar juju Banyak pada da kowa kuma ba zan fada da kowa ban cika barbarewa kuma ba zan zama barewa ban zama barewa kuma ba zan zama barewa ban kala da babbe kuma ba zan zama babbewa ban daga hannuwa kuma ba zan sauya Madina ya zara mama ya zara mama Fatima ya zara now daga yanzu shiru za a dinga in kuka ji na haka to shi ke akwai magana sai an gama majalisi amma kuka ji na haka dama ita sa shiru sa magana ce mana sa shiru sa magana da ka ji an yi haka manzo Allah ba mai kyauta
bayan cewa me ba ka baje ka dawo haka ya dinga wa sahabbai dan haka in ruhin ka ya cika da shi to za ka dinga samu da madadinsa karja annabi da gaske shine wasdar bayi zuwa ga Allah wasdar bayi ga rabbana ko ai san Allah ni dai kai ne jagora a gidan kudu ka tamata ka tarci jujuwa kukuje a daren wani da nema inuwa ta bibbe wa rana na damu da Allah na damu da Allah matattara da iko assalamu alaika a dukkan halitta ba ya sha gabanka a dukkan ma'aunan na kadar alaka mutuwa da ta asiri sai alaƙarka salamu alaika salamu alaika salamu alaika na kallon murmushinka shugaba in ka manuwa rayuwa ya zarawa Assalamu alaikum sayyida nana Assalamu alaikum nana da maraikin girma Assalamu alaikum mama ke da kanci mama Assalamu alaikum kitiri ko da ban sake za ka kumaila Lara mace mace mu duk baitoci mukarrama cikin gidan kowa ya ci a tsakar gidan bakin rawa bayanci a tsanci yana balɗe mutu ci kuce gina ce kowa na bai shirya zance ba na samu da rikaito gani nan cikin fada da mawuri na ne farfajiya
ce da su tsani sai da su ake samun yabe ba da banci suna kora kowa ba kin samu ne cikin rayuwa rasulallah kina faɗi da faɗin sakayar kalbilla ke ce fili cikin gani kawai shi yake kalla a zahirin sun ba jabala ba ba wani magana ku zama ba mu ba ita ce shi jinin sace sirri ba tsaro ya tsaro sai kar sace akai gini za ta tsaro ya kuru akai gina yarta uwa yanzu cikin sofa da ba a kowa ba idan ka mamuru da yin fara kujera ila yawa zan yunkura dukkan wadannan dake ciki san tattara ai da kwai na bawo ba da zubar su ba abin da na samai domin a shi lalai kamar girman da kwanciyar wakana samun sirri na so da wani ba taɓa ba shi ba idan a ce babu ba ba wani kuzo kuke na saman na sama kai ka san gonar gaba na yaran da noman jama ya abi aminu abdi ya yi sargade a cewa Allah bai yawa a masoladi a ranar lawanana a kabo ba su da rajin wata alamuka wata kama mare zan Allah a matsayar harin shiru da magana rage tsaye kai jiki tuya bayan gani kwakwai so ba jaki musulmi aziza a yanar sana ai mulkin ku ya gani yankin ko'ina duk duniya mun yi shiru da gidan kwanta ba zai tashi ba haka wacce irin na kauna bare kasa ba ka makuwa bare ka mancan amma ulaya ba a ce makonka kai ba da ruwa ba ka zubar zai ko fada ta mai iwa yin kudura rahu da kai da ke ci gaba ka so sai su ka ki ma ci ba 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 wancin jiya da yau haka na karni da gawadi alfarmar kace wanda rayu ana abin da shi yanci abin cika ba mai wuce maular ka ba ba mai yi juya duniya kai ke da buloga jakai da sarki kace ba mai iko da lahira gonar kace saka tire a inda daga dama shugaba ba mai iko da raya ka jiki ban tsare manzan Allah ya yankin mana kuma a tawakar wuce wasu zanci kan bayani a faɗe su ba jitu da wawu imani ka biwar ka tsere bayo Allah masoyi zan ce lissafin gaban gano safi ya yake ba littafin kaina duwallambiya ana bayi siya dama sura la ya ci mai kuka koriya mutum kuma tashi yake wajen iske kuwa shi kashe kowa mana ba kowa ba kowa ba kowa ke arba kowa ba kowa arba kowa mana
Ajana kowa mana ka ajan kowa mana Allah rabbana Allah wazaliki amawata kai nake ka duka ajana asali ba ka gajiya da duba ta da kuma ga bukata amsa ta dan buruzul kamali abin da lema baya ba da mata juriya a tafiyar kusan suka kara waige kada yi kula mutum annabi dukamu karkamar lokaci nan ya bace mu robe zake annabi ya luguna inna ya addu'a ya ce amin sira mataran kai ta salatinka gargada yadda ka sashi aikinka yawan masu aiki da biyayyarka dan salatin hore gargabar yin aiki tashinka fatima akama kuma asaki dole babar da kuma karaki na sallamata ga mallaki sallama ga mai kyauta sallama ga bayyanar asiyar sallama ga wanda sallama ga mai tsarki dangi nan sallama ga mai karfi dan sallama ga mai kyawun surar nan sallama ga mai askan dajin nan sallama ta ga mai dudu mai iko Allah dubu da take nan haramun da garana ta tuna ka a cikin buwarka mai kama da kai zinai kai kina rabu ne zaɓin sassari kwansa duk yadda ya bayar a ansa ba a tambaya menene barinsa annabi ya wuce shirin wasa shi ne Tabbaci bayaniya kamar baba dan boye wannan dangin na kuma bai tabbatawa ai bada ba bai taba kuskure an tsara aiki ba ba kai shi kula da iyali ba da ke kasuwa wata ba annabin ba annabin ne dangin ni abdai shi ne ayyata abdai ya mata abdai sabgata abdai sa'adata ni abdai shi ne mata daga abdai shiga gaiwa
bawa Allah muna ta godiya ka sanya mu mafi alkhairi da kan ummatai kuma duka annaba wanda suka zo suka tayi kamin su shaida ba al'ummatan su ta manta wannan shi ka ba mu shi Allah ka kaji mana dubu saban su je jibril ya ta kama su gaisuwa salati haskaka mata duka na ke balle yau na goma ma na san zamanin na tankade da zahiri da kuma ba su san shi mamaki na kurani ina tuba ba ajabun wanda Allah ai wa malama la ilaha illallah wa billah barkai ni ka sallama ko wanta kai barkan fada andari ko za kai ce amana babu ban san kaza abu ban na san kana da zubar tausayi ga wanda ba a cikin wani yanayi sabbin riwala ya sa kamar shi sultanin gudu zuciya ta kama ina amalin sirrin na kai tsaye wanda ba ka ba da shi ba da mai nuka ba kan kai takar jiki da nauyi na ta gaba suna ta buga da gashi na kasa zama in kai musu magana bana ciki gaba wallahi ina ji na tamkar da ɗaukace wai dan na san dukan ga wannan fadar kuce na gagarin kuma ya shi ba madina ba ana ji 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 daiman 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 annabin daidai wata magana ce in ce annabin mu shi ya dawwama a mutunce ina yin barar salatu ga masu idanu da na ziwa zuciya ido ta kundu a hore abin da mai jajar da yayi na dawwama a cikin abin da bai ka jamanu ya matabbata ya jamalu annabi jamalu النبي جميل النبي جمال النبي يا جميل النبي يا جمال النبي يا جميل النبي يا جمال النبي جميل النبي يا جمال يا أحمد يا جميل أحمد يا جمال يا نبي يا جميل يا نبي يا جمال يا نبي يا جميل يا نبي يا جمال يا نبي يا جميل يا نبي
daerah rumah sana. Anda Muhammad. Allah bukan kalau arwah terdasyat ya sudah nasabda ina keparko natawa nasibka Allah dan syirka azal abadi jaya mungkin mengadu takdir masana abadi Allah kendajina kendajina sakabala bana keluarga coba ayuh manusia sejana Allah dan kamar nabi ibu dah mampu karena coba baca dewa baru salah jiwa Bagai masawan nama bagi diri dengan sahabatnya semua dan semua membaca dapat mengenainya si cuma dan kejanji itu bukan isi bidang kabar jagalan ay alhamdulillah masana jangan lagi kabar madani assalamualaikum Assalamualaikum Sadaqallahu bertaqwa Bina kamu tujudiarka Radakal hajji nawadai Daerah rikiku Ahmad kai kaku agama Dagari bapa Pada jiki kasu mengapa Kubu mengapa yang mengapa Lepasan sejarah nama Ucapkan kumai dakai ibadah hati Kuma makan hati Kearifan kuma jaman hati Sudah kamai ini Adik muda kaya cik haji Empat kamana mayan iba Kuma daga kai kakamaju Maka ere kasumuza Sumuza Siapa nasi kedavana Allah ilamu Ya kudu angkana sumana Kaya pada arep cuti Tak boleh kaji kama jarwa Sumuza Baapa sumuka kumba Basa awadi kawa Basike ikan kumba Ilmu ilmullah Ilmu kamilullah Ya apa nawadi Daerah Ramu yang ada di cukup malu Mengakal pujan Allah mucakkan diri Abi adil kadang rumah kadang umpana sujud kena karena tuan samku mai aku ni akan yang ada cukup
Allah kan yi salamati ramuwan zance ka daga shi ya magana da ce annabi ya ce wani koyina ya ce da zuwan da maza da zuba izini ya kamata da ne ba da ɗaiɗewa sayyidi na wajo da akaraba na manja da wahalar da masa ba in yi mata sallama zuwa barko sannan ka dauko in ce salamu alaiki kadaniya salamu alaiki mardiya salamu alaiki yaliya salamu alaiki ya wasila salamu alaiki ta kamata salamu alaiki manzuwa salamu alaiki kuciya salamu alaiki umar salamu ala wata makaranta salamu ala haiba adagata ya ta cikin sarkin sarauta yadda ta zo a kamar gajita kuma hakan ne wayo an da mazarabinta in kika abusa kana muta in mun bangon da shi jira badana amma da ni dan da ni barko amadu bana wasa amadu bana wasa amadu bana wasa Allah amada awata chakura no chakara ya shiri ina da sahaba ya arzake wanda ya yi tamaro da bangan su ma ci taro da kadabu kada yi ta zata su kadabu daga jama'a cikin dubuka auku kai jibukun da na cibiya ka ce akwai jiki da ɗiya su ne shi ba irin na wasa kamar salati kamar da sa salati kan da irarka kwata-kwata da madari wanda kai wa bayi shirin da ka yi sai ka gini da agar muni su yi shi ba sai an gida da alihi a saka samu ya kusance su babu damar barin su asali kiwa bisa uwar mata waliya ba ya so ki mai kai ba barasa karayi sallama ga su jamu su har da zugugu sai da sa'ada da tun azal wani sai da shi ta wani zuba wani ba in ce salamu alaikaya sami alaikum aya amsaka aya ba na wasa ba a samu guba a wadda kai da mani ba a samu guba Allah rabbuka dalka majama jamata rabbuka yalla majaki mata rabbuka bi ka kasida mata ko mama ko ko mabuta zamani jamar ke ana ne mama da sai ko jamae ana no ta ji ya dae ko adara ko da mata sa salati da da do cikin jajan ko Umasena apaka chuta dike Jaya baki da mulki Umajiza akaram baki magana Oh macha suna macha ilamu yake mai buya a irana sa macha jalle sate musayyul azanati من الحلقات ما مغنى دغزات ما أمر صوت
majalis wanda zan take maki dadi wani ya aike bai saka da gida mai daji mai yawan abin mamaki mulki gashi ne wani kirki bana karkata harshen gida ne gaisuwa da amana sama da na malubuti da shi zo kuma masana ala bakwarar riko kuma wacce tana baka halaka kai ne muke zina ka aishe hukumar ka idina da kanka muke ake gani shugaba halittar Allah rayuwar mu ba ta da alkhairi sai ciki da akwai ka duwa a mace kai ne gida ai kai na yayi assalamu alaikum alaikum salamu alaikum kafa warbi jagoran imani salamu alaikum mudassir kama malakatar ramamani amadina sanka karma to da amana da jika ba ya kai kama ba ya kai girma ba ilaha yake kallo o guri da akwai ka wai wai da guri idan mashubata da kataka ta jannan iko wade abun ka kai wutiri ba ta wani mai masaya mara kowa masafura du abun ka kwashe dama kai ne asali dan kai wani yayi shi tun ya ka zo shi ke gina to kuma ku to san ta ko da mai masaya wanda ma har ya gaba ba wanda san sunan shi kai haka dai aka fara alamari da sabino kuta ya kai alamin da adana aka dariya ka tare da sashi ba hadu edo mai duka ne mai girman kadari ba kowa ma kudu mai ba wani mai kai ne a gaban kowa kai ne a saman kudu mai kuma ba wani mai rayawa ba wani mai sai jamawa ba wani mai shiryawa sai kai ruwan arba kuma ba mai tashin gawa ba mai magana da ruwa ba mai iya kwancewa inda ya kai wannan hawa dan na tsaya ban kaucewa dan na fada ban san zamawa dan na gani ban kiftawa dan ne hanyar dacewa dan ne gobara annabana dan ne kungiyar kama dan ne sai jiruina dan ne zira da gidina dan ne na tafiya alo dan ne karo magana mata dan ne waraka da yo mata dan ne sa'ata dan ne tushan sanda mata dan ne jannan sanda mata dan ne kimara kita ki ya ga abun sarita ki da ya zama kasiki da mata ki da kai da mata ki da ne aka da mata bayan shi kowa ya fita shi ke ba ya fara shi ke kai ya dora abu shi da ya mai sai ta abu ai da baro
sama baya baka ya goranta bai ka jaya karbita bai ka sabuka bai nuna ka ya gobeka Allah dan shi ka nuna mai Allah dan shi ka gode Allah dan shi ka tuna Allah dan shi ka gode Bani da zatin sa sana azda dusa bani da kumar takunsa barna kumar dakinsa kai salati da kaso sai suna ayan da kaso so shi fishi da bukun da na sabi kaina rasa kaina manje kaina tere girma baka samu ba ku ce musu ba a samu ba ai baka samu ba baka samu ba alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah dan wa assalamu alaikum